babu mai raba wani da ke da ya ba mu kullum zuciya. Ya za ka su kuma kashe mutum ka kashe jingas yi magana ma. A ni ba zan magana ba. Da shi kenan Isa. Mai raba wani da kai na gaskiya shagwai. Sani time. Salma dai. Ya waka dai. Wallahi ai wakar tana yi ne. Ka san shi Isa inda waka ce. Ya ci zalunta ne a wannan. Ka san wani abu bari in baku wani labari. Ka san wannan karan? A wannan 2019 ba wakar da ke shuhura irin ta. Isa ko dai zuga kai ke ba magana zuga. Allah ka san rannan ma a cikin program din mu ake cewa wai ko cin hanci ya bani. Nace to wallahi tallahi ni ban taba ma haduwa da Isa ba tun da akwai wani aboki na dan bazan kamar gawaki ɗayanta. Kai? Da na je ko Niger wallahi da inda nake ta lungu da kawai na Saudiya suka ce wallahi da ita suke bacci. Da ita suke bacci ba kuma za su yi bacci suna ne. Ya kamata a yi warware. Za ka ci gidan ku ai kai Allah shi ne. Allah shi ne ka. Na ruwanka. A'a to ya abun nufi. Kana kallon can nan. A ba ni gani nake an gama irin gani da ka saba kalle-kalle irin ya tafi. Kai da. Kai ma ka san da ne wallahi. Kuma